Oga Sabinus, Oga Sabinus, Itu Sabio, Oga Sabinus. Ya cutu ya ne master kina na wani lafiya ya garin a kana nan dai kenan wayo mama tara Allah ki cece ni a dan da dali to ka an shaya don Allah ina kake samu dama batta aini na batta ina batta kake samu dama na da yan shikin waya wayo ni Allah nan ci wallahi sai mun ci uban ku Jesus.